Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa muna muku barka da wannan lokaci da fatan kowa ina cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu. To ƴan uwa yau ma mun zo muku da wani sirri, shi ma wannan sirrin dai gashi nan mun kawo muku shi. To ƴan uwa kun san dai kamar yadda muke gaya muku ne a baya, duk sirrin da muka kawo cikin gidan nan to fa wallahi sai mun jarraba shi mun gani. Saboda muna shan kira da dama akan sirrika da dama ko ba haka ba. Shi yasa muke tsaya muke yin bayani dalla dalla ne kowa zai fahimci abin yauwa. To yanzu ma dai gashi nan wani sirri mun kawo muku. Ga matafiya ko masu neman kuɗi haka, ko wanda za su bar gari ko wanda za su bar ƙasa, Kamaru, Chadi, ina ne dai duk dai gashi nan dai Saudiya ko ina ma mutum inda zai tafi nema, kamar neman kuɗi haka da sauransu ko kuma ziyara haka in mutum zai tafi, to shine muka kawo muku shi akan wannan. Ko sana'arka da za ka shiga ko ba ta zama bace ba dai duk dai gashi nan dai wannan abun ya kamata a tsaya a yi shi. Dan yana da matuƙar muhimmanci wannan abun sosai a gare mu gabaki ɗaya da mu da ku. To mun kawo muku ne shi akan yadda za a yi da sauransu. Shine muka kawo muku ga hakan ɗin. To li'ilafi ce dai ake yin ta ƙafa ɗaya. Li'ilafi ba za a rubuta ta ƙafa ɗaya. In aka rubuta ta ƙafa ɗaya za a wanke. In aka wanke to duk inda za ka je ko ina za ka je ka, ko za ka je neman kuɗinka ko za ka je bulaguro ko dai duk dai abin da ya dai kama da haka dai, duk inda za ka je ka in har kai wannan to wallahi tallahi alkhairi dai kan in sha Allahu za a same shi kuma za ka je ka dawo lafiya in Allah ya so ya yarda. In dai kai wannan ko neman kuɗinka za ka je ko bulaguro ko duk dai abin da ya kama da haka. Amma fa yadda ake yin rubutun in ka rubuta ƙafa ɗayan, yadda ake yin sa in ka wanke to fa ba wai sha za ka yi a wannan lokacin ba. Sai ka je ka garin da za ka sauka, garin da za ka zauna ko kuma garin da ka kai musu ziyara to shine ake shan rubutun. Kuma yadda ake shan sa in ka wanke, in ka je da shi rubutun, in ka je da shi garin to ruwan garin ake so ka ƙara akan wannan ruwan rubutun. Kar ka sha shi fa haka. Dole sai ka nemi ruwan garin da za ka zauna a garin ko kuma ruwan garin da ka zauna da ko kuma ruwan garin dai da ka je bulaguro garin ko kuma in ma neman kuɗinka ka je garin kai duk kowace ƙasa za ka je ka ana so ka yi wannan in sha Allahu. Wallahi tallahi za a samu alkhairi sosai kuma da kariya da sauransu in Allah ya so ya yarda. In dai kai wannan kamar yadda muka gaya muku ne duk abin da muka kawo muku to dole fa in sha Allahu sai mun jarraba sai mun gani tukunna mun ga abin ya ci in sha Allahu. To don Allah ƴan uwa a jarraba a gani. Wannan yana da fa'ida matuƙar gaske. Dan muna da matafiya sosai da sauransu da masu bulaguro da sauransu dai. Duk dai kuma kun san da wannan haka ne. To don haka shi yasa muka kawo muku wannan kamar yadda muka gaya muku ne akwai abubuwa, akwai sirrika da dama wanda za mu yi ta kawo muku su in sha Allahu. To ka san komai sai a hankali. Ana bin ne abin daki daki, ana bin abin daki daki. Yauwa to shine muka ce ba mu sake muku wannan sirrin shi ma don ku gwada ku yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. To gashi nan dai yadda ake yin sa. Allah ya sa mu dace. To ƴan uwa kun san fa dole shi abu da kuke gani dole shi ana gwadawa ko ba haka ba. Kar mutum wai ya ce wai ko ya jarraba wannan, ya jarraba wannan. To gaskiya kamar yadda muke gaya muku ne ya kamata kuna bin ƙa'idodin yadda ya dace. Shi kuma aiki irin wannan mutum in zai yi shi to ya tabbatar fa yana yin sa ne a gefe guda ba wai kawai kana yin sa ne akan idon mutane ba ko ba haka ba. Shi yin abu akan idon mutane ka san shi ido shi an ce guba ne ko ba haka ba. To ya kamata in za ka tsaya ka yi aikinka duk aikin da muka sake a nan gidan to don Allah don Annabi mu dai mun san yana yi garanti in sha Allahu ba wani kokwanto a kai. To ya kamata mutum in zai yi aiki ya kamata a ce ya kauce gefe ko kuma dai yadda dai ba wai mutane su cika ganinsa a wajen ba. Kamar yadda muka gaya muku
kuma ka tsaya ka yi abun a kan ƙa'ida da shauransu dai duk dai ga nan dai shi ka san abu shi sirri ne ko ba haka ba. Abu komai yana son sirri. Ya kamata duk abun da za ka yi ya zamanto ace ka yi sirri ne. Ka sirrinta abun da kake yi ko ba haka ba. Sabida kamar yadda muka gaya muku ne ko a baya, ya kamata duk abun da za ka yi shi to ya zamanto ace ka kauce gefe ko ba haka ba. Ba wai sai mun gaya ba wai sai mun ce ko duk abin da za ka kauce gefe. Kai kanka kai ka san abu in dai na sirrin to ya kamata ace ka kauce gefe. Yauwa to 'yan uwa ga shi nan dai mun kawo muku shi. Da Allah a daure a jarraba. In sha Allah wannan dai ba wani kokwanto in Allah ya so ya yarda wallahi za ku sha mamaki in dai kuka yi wannan. Wallahi za a sha mamaki in Allah ya so ya yarda. Wannan yana da matuƙar ƙarfin gaske shi ma sosai sosai. Dan za a sha mamaki in dai duk wanda ya yi wannan wallahi zai sha mamaki. Da samun sa da kariya na rantse da Allah zai sha mamaki sosai. Duk ko bulaguro ka je ko neman kuɗi ka je to wallahi za ka samun kama ya ma fita daban. Wallahi ga shi nan dai abu dai ba wai wani mai abun nan bane sosai. Yauwa to 'yan uwa mun bar ku lafiya a huta lafiya. Allah ya sa mu dace. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi. Bissalam mun bar ku lafiya.